Hukuncin wanda yake tsotsar farjin matarsa a lokacin saduwar aure. A karon farko malam ya fito ya yi wani fashin baki wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin yana da matuƙar muhimmanci a matsayinka na ɗan musulmi ka san wannan lamari, domin kuwa wasu da yawa suna aikata haka. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji cikakken jawabi daga bakin malam akan hukuncin wanda ya tsotsi farjin matarsa a lokacin saduwar aure. Amma kafin nan mai sauraro muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan da farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. A halin yanzu mutane da yawa suna shiga cikin kokonto akan maganganun da suke na malamai. Wasu su bayyana cewa shan farjin matarka ba wani abu bane ba, wasu kuma suna bayyana cewa bai kamata ba a addinin musulunci, wasu ma su bayyana cewa ƙazanta ce. To a halin yanzu ga wannan bidiyo ku saurara ku ji abin da wannan malami ya bayyana akan wannan hukuncin wanda ya aikata wannan abu. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara. Je cire al'aurarsa mace ta zo tana sumbanta ko tana sawa a baki, ɗabi'a ce ta turawa, ɗabi'a ce mummuna, ɗabi'a ce bata dace da ɗabi'ar musulunci da musulmai ba. Ni ba zan iya cewa mace ta je ta rinka wannan abun ba gaskiya. Idan namiji yana neman biyan bukata wajen matarsa ko ta ji daɗi ko ya ji daɗi, akwai hanyoyi da dama wanda zai yi, ko ya yi mata ko ita ma ta yi masa, duk suna yi, ko macen ta yi wa namiji ko namiji ya yi wa matarsa. Akwai wanda ma take ɗiban maniyin mijinta, maniyin ta ɗauka ta shafe wai a jikinta saboda ba ta da hankali. Shirme, ƙauyanci, rashin wayewa, wai yana ƙara wai mace wai kyan fata, yana yin kaza. Duk waɗannan abubuwan ba abubuwa ne masu kyau ba su da daɗin ci, amma duk da ka ji ana tambaya fa ana yi ne. Da yawa waɗanda suke yi, barin iya buɗe baki kai tsaye na ce haramun bane ba, amma dai ni na san turawa ne suke kafirai, kuma yawanci mazinata ne suke yi, ba waɗanda suke da matansu na sunna ne suke ba. Zuwa ake ana kallon soyayya, aljani yakan nuna yana son mutum ya zauna a jikinsa mudda tawila, kuma subhanallah ba lalle bane fa ba ki gane ko ka gane. Yanzu da yawa akwai matan da akwai aljanun a jikinsu Allah ba sani ba, a mafarki kawai zai rinka zuwa ya ta biyan bukatarsa. Sau da yawa fa mutum yakan kwanta bacci, mace musamman irin wannan kwanciyar, aljanin zai zo ya ta shafa jikinta yana amfanuwa da ita, ba ta sani ba, sai dai ta ji abin kama a mafarki. Akwai matar da na yi mata karatu, na yi mata rukiya, mijinta abin ya gagara wahala, ta gamu da wannan aljinnul ashik din. Ta ce wallahi mai gidana in ya tafi aiki, ina falo da safe ina zaune ido da ido nake ganin su malam. Na ce kamar ya? Ta ce wallahi ina gani da na dan kwanta na fara gyangyaɗi, kawai sai in ga wani mutum ya shigo, sai ya ɗauki kayan baccin mijina, ga rigar mijina a rataye anga, ga suturar mijina, sai ya ɗauka ya cire kayan jikinsa. Ta ce malam ina kallon sa zai zo da ƙarfi da yaji, ina kan kujerar nan sai ya yi amfani da ni, kuma na ta ihu, ihun baya fita, ba a jin ƙaran ihu. Ta ce ya gama amfani da ni. Ta ce wallahi tallahi malam duk abin da mace take gani take ji a jikinta in miji ya sadu da ita duk ina gani, amma ni na san ba mijina bane, mijina ma baya. To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda malam ya bayyana hukuncin wanda ya aikata wannan al'amari. Kamar yadda mutane da yawa a halin yanzu suna kokonto, sai yanzu da suka ji wannan bidiyo daga bakin malam ya fito yi magana sannan suka daina kokonto. Haka zalika wasu da yawa da suna ganin cewa hakan bai dace ba, wasu da yawa kuma suna ganin cewa hakan ya dace. To a yanzu haka dai kun ji abin da malam ya bayyana a dangane da wannan lamari. Ya kamata a ce dama duk wani ɗan musulmi wanda ya kasance yana rayuwar musulunci to ya san da wannan abu, domin yau da gobe ta fi ƙarfin wasa.
A yanzu haka mai sauraro idan har ka kalli wannan bidiyo muna so kai sharing ɗinsa zuwa gaba domin mutane da yawa su amfana, domin wannan bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce duk wani musulmi ya saurara ya ji wannan hukunci domin yana kan kowane musulmi. Muna fatan Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Amin summa amin. Muna yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha ta mu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.